kuma yana daga cikin ƙauyancin mutane masu irin wannan tunanin. Wato shi wa'azin nan kai sai ka ga kamar da kai ake yi, wallahi mai wa'azin ma wa'azin yana taɓa shi. Har ma haka ne ko ba haka? Wani lokaci in ana karatun shi mai karatun ma matsewa kawai yake. Wallahi ƙarya ne ka buɗe alƙur'ani ka karanta ka ce wai mutane ne kaɗai. Ba ka je Allah sai ya ce ma annabi ya ayyuhan nabiyyu lima kaza. Afallahu an ka sai ce mishi lima adinta lahu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To haka ne matsewa kawai ake kowa ya tashi abunsa, kai dai in ta shafe ka gyara. Shi kuma wanda ya yi karatun in ya yi ne don kai ɗin, ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azi balle malami. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azin da ya yi balle malami. Sannan wa'azi mafi tsada a rayuwa shine ka dinga jin wa'azin da yake taɓa irin munanan ayyukanka. Kar ya zama wa'azi na maka daɗi ne in ya shafi wasu, a'a wato ka makale ma wa'azi in yana taɓa ka. To haka ne in yi je ce ai habaici ake mishi, tun an maka habaicin ba yake gyara ba, shi wanda ya yi habaicin ba shi da Allah ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce waskuru iskuntum qalilan, ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan. Annabi Shu'aibu na tunasar da mutanensa ni'imar da Allah ya musu. Wadhkuru ya ce ku tuna idh kuntum qalilan, kuna ‘yan kaɗan, kowa zai iya taka ku ya walakanta ku, fa kaththarakum, Allah ya yawaitar da ku ya ba ku dama. Wata ilda kai yaron gidan wani ne, zai aike ka ne ka je ka siyo abinci ko kai cefa ne ka kai mishi gida. Wata ilkaida yaron motan wani ne, wata ilda kwadago kake zuwa gonan wani ko aiki kake zuwa karkashin wani. Yau Allah ya baka dama duk kafi karfin waɗannan, Allah ya ce to ka tuna abin da aka maka. Allah ya ce wanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce ka duba yaya ƙarshen maɓarnata ya ƙare. Duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne, duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne ko mutane maɓarnata ne, Allah ya ce ka ga yaya ƙarshen su ke ƙarewa. Dalilin da yasa kenan aka kawo mana mutanen annabi Nuhu ga abin da suka yi ga ƙarshen su, mutanen annabi Hudu ga abin da suka yi ga ƙarshen su. To duk kissar da muka zo kanta zaka ji yadda ƙarshen al'amari yake ƙarewa. Wadda kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ma za ka ga yadda ƙarshen su zai ƙare. To sai Allah ya ce, annabi Shu'aib ya ce, idan wani ɓangare na waɗansu jama'a daga cikinku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, sannan wani ɓangare ba su yi imani ba, dama ai haka abin yake. Wani ya tsane ka, wani yana son ka. Ya ce musu wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce musu idan wani yanki daga cikin ku sun yi imani da abin da nazo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani bangare kuma ba su yi imani ba, fasbiru, yace ku yi hakuri hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakanin. Ai haka ne masrat, aje tafiya Allah zai yi hukunci. Amma dai ka sani addinin Allah ba yadda za a yi wani ya iya kawar da shi a bayan ƙasa. Na'am, ba wadda ya isa ya kawar da shi a bayan ƙasa. Annabi Shu'aib ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya akan imani, mu ci gaba da tafiya akan kyawawan ayyuka, su ma su ci gaba da tafiya akan kafirci da munanan ayyuka da zaluntan bayin Allah, hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya yi hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah kuma shine mafi alkhairin mai hukunci. Hakimai Allah ce shine mafi alkhairin hakimi, shine mafi duk wani wanda za a kawo hukunci yayi hukunci, Allah shine mafi alkhairin hukunci.
domin shi wanda zai hukunci a anguwanku ko a garinku akwai abin da zai iya ɓuya mishi Allah kuma ba abin da zai ɓuya mishi to